bararo akramakallahu barare ke zazzabin mazaunai to duk inda ta zauna zance tana hawa dan sahu kafin a soke ta daga nan zuwa can wajen wanda suke ciki sun gama bayanin maganar mijinta. Subhanallah. Tana shiga ta yi sallama watakila an amsa mata minti kadan ana tafiya ai halin maza kaza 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 shikenan yanzu ta barke ba ma ka je asibitin ba yanzu in ka je ka kai ba zai sai maka magani ba katin ma in ka kawo ba za a yi kaza ba aurenta da ta yi shekara 7 shekara 20 dan tafiyar da za a yi ta minti 5 a lokacin zaman jiran mota ta gama ba da labarin gidan aurenta baki daya wannan barare kenan me za a yi da wannan mata matar da bata da sirri kenan ba za ta iya karewa ba ai wannan ya zama wani namiji ne zai so ta ai su daga siffan mata da Allah maɗaukakin sarki yake sa a so su ai ko a aljanna da Allah yake faɗar matan aljanna sai ya ce ka annahunna baydun maqnun kai ka ce wani kwai ne abin nannadewa abin taskancewa abin rufewa ba wanda yake sanin me yake cikin su wayannan su ne matan da ake magana ta sai an siya kuma sirrin ka yana nan a ɓoye. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.